Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shafinmu labaranmu na yau da kullum, inda muke kawo muku labaran zamani masu ɗaukar hankali. A yau muna ɗauke da wani abu mai ban mamaki daga fitaccen mai kirkire-kirkire na zamani, Elon Musk. Shin ku taɓa tunanin makaho zai iya sake ganin duniya? Wata na'urar kwakwalwa mai suna Neuralink tana shirin cimma wannan burin. Ku saurara, za ku yi mamakin abin da fasaha ta kai yau. Chip ɗin da yana aiki ne ta hanyar haɗe shi da kwakwalwa, inda zai kasance na samar da bayanai kai tsaye ga kwakwalwar mutum daga na'urar gani. Wannan zai mai gurbin ganuwar da idanun mutum ke yi, har ya dawo da gani ga waɗanda suka rasa gani, ko kuma waɗanda ba su taɓa gani ba tun daga haihuwarsu. Ƙirƙire-ƙirƙiren fasaha kamar wannan yana nuna cewa ba mu kai ga iyakar abin da kwakwalwar mu ke iya aiwatarwa ba. Abin mamaki da wannan fasaha shine yadda ake gudanar da gwaje-gwajen farko akan namun gida, inda gano cewa zai yiwu ya sake kunna kwakwalwa don ta fahimta. Wannan izinin gwaji da kamfanin ya samu ya nuna cewa za a fara amfani da shi wajen mutane. Zai fara ne da waɗanda suke da lurar gani mafi tsanani, wato da waɗanda suka rasa ganin su tsawon lokaci. An ce idan gwajin ya yi nasara, wannan na'urar za ta zama wata babbar mafita ga makafi a faɗin duniya, kuma hakan na iya kawo ci gaban da ba taɓa ganin irinsa ba a duniya. Musk ya bayyana cewa wannan chip zai taimaka wa mutane su sake ganin duniya da irinsu, amma ba kawai ga makafi wannan fasaha ta tsaya ba. Neuralink na sa ran cewa idan wannan gwaji ya yi nasara, za a yi amfani da wannan na'ura wajen magance wasu matsaloli masu tsauri da suka shafi kwakwalwa. Akwai yiwuwar za a iya magance cututtuka da suka shafi motsi da tunani, kamar shanyewar jiki da wasu nau'ikan nakasa da suka shafi kwakwalwa. Ka yi tunanin yadda wannan kirkira za ta iya canza rayuwa, ba kawai ga waɗanda suka rasa gani ba, har ma ga sauran marasa lafiya masu nakasa da suke neman waraka. Wannan alama ce ta cewa fasaha tana ƙara haifar da ci gaba mai kyau ga rayuwar mutane. To shi kenan. Shin kuna ganin cewa wannan cigaba zai kawo ƙarshen rashin gani ga miliyoyin mutane a duniya? Ko kuma wannan sabon tsarin na ƙwaƙwalwar fasaha zai iya magance sauran matsalolin lafiya? Lokaci ne kawai zai nuna. Amma za mu ci gaba da bibiyar wannan cigaba daga Elon Musk da Neuralink don kawo muku sabbin bayanai. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun ƙarin labarai irin wannan. Mun gode da kasancewa tare da mu a cikin shirin labaranmu na yau da kullum. Ku huta lafiya.